sarki aiji ne, an gogore rikayyatu kwalliya kai wa makiyarata. Ka sha gaban magautan nan dan ba za su kara barci ba, uwar rago ake yi wa jaje ni nawa ba sa yayi ba. Saƙon mujahan ALB gwarzo na mujagayya, Honorable Aliru Arabu ka yi wa makiyarata. Ai ko Anisa toren giwa ya girmi razinin kura, ai dole ne bikin yar gata a sha gudunmuwar gara. Aji na mujan zakara ne Allah ya nufa yayi tara, masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara. Wallahi ko suga ya kone ba a haɗa da kanwa ba, muna gidan ka jagora inuwa mai rufi akwai daɗi. Muhammad Adamu aiji ai kai wa makiya faɗi, mai zuciya ta jagora mun san ba ta zamo kazama ba, ba ta zamo kazama ba. Ka sha zaman ka inda kake so. Sai kun jira, sai kun jira, sai kun jira. Buga mana sauti sai kun jira magautan aiji, ko sai na yi shirin na yi duti sai kun jira magautan aiji, ashe sammako yana hana latti sai kun jira magautan aiji, aya duba ta nan ka tsallaka titi sai kun jira magautan aiji, ga saƙon ALB mai kirki sai kun jira magautan aiji, ALB gwarzo ko kuce da yaƙi sai kun jira magautan aiji, shi ne ya sani wannan aiki sai kun jira magautan aiji, Dangaladi mashi majagayya ne sai kun jira magautan aiji, aiki sai ka gama da masu adawa sai kun jira magautan aiji, yanzu mulkin jihar Musai mai kishi sai kun jira magautan aiji, dama o'o shi ya kai mana yunwa sai kun jira magautan aiji, su da to sai a bar mana kurwa sai kun jira magautan aiji, kaza ta ci ta siɗe bakinta sai kun jira magautan aiji, su bera a radu an iya sata sai kai kun jira magautan aiji, ka san kartaki yake buga karta sai